Labari da ɗumin su daga Majalisar Dokoki. Rahoto ya zo mana cewa za a ƙara ma mata farashin sayan data a Najeriya. Ku kwantar da hankali, Zuli na ce an raba kuɗin nan. Za ku samu a cikin shigo wallahi. Wallahi ƙarya kike. Kyale ta yaya ɗan Gombo, wai ina Gwanja wai? To ina ruwan nan kuma da kwano. Au, haka ma za ka ci? Me yake faruwa? Ba ma ka san me yake faruwa ba. Ni ban sai ba. To bara ka di, Azima, da wani kuɗi kake sayan data? Kuɗin babanmu. Dadda hankalinka Allah da masu. Haske ya bayyana. Ƙwarai ko haske ya bayyana. Shin kuna da labarin Usman Mege mai data service? Na sani. Masha Allah. Wane ne wani? Wato shi wannan data yake sayarwa a farashi mai sauƙin gaske. Wato sabon launi kuka zo da shi. Ƙwarai kuwa, sai da muka tsaya muka tantance. San waye yafi sayan data tai? Area 442. Kai 442 ba na ji safara ke saya ma data. Gaskiya dai. Prince na ji an ce baka sayan data. Wallahi ƙarya ake masa. To bara mu ji ta bakin shi. Prince waye yake saya maka data? Da kai na. Kana ma saya kenan. Alal haƙiƙa ni da ƴan uwan. Bugu da ƙari an ce za a hana su ma amfani da datan ma baki ɗaya. Dakata. Ki da wasa nake maki. Rashin sani ya fi dare duhu. Hutar da kanku daga sayan data wadda ba ta da inganci, wadda ba ta wuni ko da ta wuni a cikin takaici da wahalhalu. Ku ziyarci Usman Mege mai data service domin sayan data a farashi mai sauƙin gaske, sannan kuma ga lastin. Sannan data na za ta iya yi muku kwana 30 ta 100 ta 200 ko ta 300. Sannan kuma ga sauri wajen biya muku bukatunku. Lallai ku hanzarta a fara turo muku wannan garaɓasar data, saboda kada daɗi ya baku. An ce garin daɗi na nesa, wato nesa ta zo kusa. Sannan bugu da ƙari kowane kalan network kake amfani da shi. Ga masu son yin masu magana za mu aje muku lambar, sannan sai ku kira su. Kai ko da flashin ku kai masu za su kira ka. Mun gode.